Yau shekara 1400 da ta gabata fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana fitsarin raƙumi da nonon raƙumi a matsayin ainihin magani. A cikin hadisi sahihi da Bukhari da Muslim suka ruwaito, sai da aka samu wasu gogaggun likitoci ƙwararru kamar shekara 9 zuwa 10 da ta wuce 'yan ƙasar Sham, da ya zama ga karatun likitancin sun yi sannan sun yi karatun addinin musulunci, sai suka ɗibi wannan fitsari na raƙumi suka kuma ɗibi nonon raƙumi, sai suka gane cewa waɗannan sinadaran ko waɗannan baiwar da Allah ya wa raƙumi suna ɗauke da sinadarai waɗanda ke maganin cututtuka da yawa da ake fama da su a wannan zamanin. Na daga ciki akwai cutar ulcer. Don haka sai suka ɗauki fitsarin raƙumin nan sai suke gyara shi, suke tace shi daga duk abin da ke haifar mishi da zarni, sannan kuma suke sa shi a yanayin da ko an zuba shi a kwalabe zai zauna ba tare da ainihin ya lalace ba. Ana siyar da shi a cikin pharmacies da chemist ɗinsu a matsayin maganin ulcer da makamantan haka. Wannan wahayi ne wanda yake mafi ilimin likitoci wannan bai kai gare su ba, sai da aka samu a cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daidai da jarabawa ma ba su taba jarabawa ba, don babu wani abu da zai taimake su gane haka. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ku rinka shan nonon saniya, domin nonon saniya na maganin kowace irin cuta. Sai ce saboda saniya tana cin kowane irin ice da ganye. Wannan hadisi sahihi ne, yana cikin sunan Abi Dawuda. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi. To ko ka san cewa da yawancin cututtuka idan an sha nonon saniya, asalin nono ba wanda ya lalace ko aka lalata shi ba, yana magani? Ko ka san cewa da yawanci in an rakkaba, musamman ga yadda malam ya faɗi, in an haɗa ga mu mutanen alkarya da bariki waɗanda muke ciye-ciye barkatai, da za ka ɗauko nonon ainihin saniya ka ɗibo ainihin garin habbatu sauda ka haɗa ciki, zai maka maganin cututtuka da yawa da ke damun ainihin kirji. Da za ka ɗauko ainihin nonon saniya asalin mai kyan shi, ka rinka samu kana ɗiga mishi man zaitun kaɗan, kana ba ɗanka ko 'ya'yanka da ke fama da cutar sikla, da kaga ainihin waraka mai ɗimbin yawa. Duk wannan ya zo a cikin sunna ne ta annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai ce wala qiyasu, kai ko gwadawa waɗannan irin likitoci ilimin su bai kai ba.